sirrin da yake ciki shine duk namijin da zai kwanta da matar shi lokacin da ta shafa turare yana da wahala sha'awar su biyun bata tashi ba. an gane? to amma kai ma baka shafa turaren in ka zo kwanciya baka shafa, ka faɗi gaskiya. wani kowanka baya to ka sha rana ga tsamin datti, ina za ta so zama kusa da kai? ko kuma ita kuma ta sha hayaki da kicin da komai da yamman babu ruwa ba a yi wankan ba, tana tsami ga babu wadataccen brush aswaki ko maclean, wanda ya kamata a yi maclean da a yi brush da safe, a yi aswaki da daddare ma a yi aswaki. duk waɗannan tanadi ake.